alaikum warahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. Yau na zo muku da wani abun mamaki ne, yadda za ka maido da duk wani application da ka taɓa gogewa a cikin wayarka. Ku biyo ni ku zo kalla. Yanzu idan ka shigo Play Store, za ka zo Play Store ne kamar haka. Mun ga Play Store nan. In ka shiga Play Store kamar haka, za ka zo nan wurin inda Gmail naka yake. Bari nuna muku shi. Inda Gmail naka yake nan gurin. Idan ka danna kan Gmail ɗin, sai ka tabbatar da Gmail ɗin da kake amfani da shi. Ka tabbatar da shi kake amfani. In ma da biyu kake amfani da shi, nan gurin setting ɗin za ka danna, sai ka canja Gmail ɗin. In har ka duba application ɗin bai nuno maka ba kan wannan Gmail, sai ka zo ka sa Gmail naka ɗin. Yanzu za mu zo manage application. Da zaran ka zo nan gurin zai nuna ma fuska kamar haka, sai ka zo manage, ka danna manage. Daga zaran ka zo manage zai nuna ma application kamar haka. Da wannan dukkanin application da suke kan wayan nan ne a yanzu haka. To idan kana so ka maido da waɗanda ka goge su, zaka zo ka danna install wannan. In ka danna install wannan zai kawo ma fuska kamar haka, ka danna not installed. Idan ka danna haka, to zai kawo ma dukkanin application da ka goge su. Aga wannan dukkanin application da aka taɓa yin installing akan wannan wayan. Yanzu idan kana so ka maida application ɗin, sai ka zo ka taɓa kan application kamar haka, ka zo ka taɓa icon na shi, ga dana kamar haka zai kama da mai downloading, sai ka installing na shi. Mun gode da kasancewa da Fadila TV, sai mu haɗu a wani bidiyo na gaba.